Hakikanin al'amari turawan da suka ji tsoron Allah a waɗannan zamanin sun ce ya kai lokacin da ya kamata a kawar da hassada game da musulmi su ne suka gano asalin waɗannan abubuwan, amma abin da ya faru 'yan bayansu sai suka kwanta, sai suka daina bincike. A lokacin nan jami'o'i ne musulmi suka kafa da asibitoci da laboratories da wuraren bincike iri-iri, suka rinka bincike game da dabbobi, game da tsirrai, game da halittar jikin dan adam. Wasu malamai su bincike game da fata, wasu game da jijiya, wasu game da kasusuwa, wasu game da bargo, wasu game da tsoka, wasu game da jini. Haka suka yi ta bincike, to sai suka yi ta rubuce-rubuce akan waɗannan abubuwan da suka gano. Sakamakon waɗannan bincike sai suka ga abin da ya dace shine a ware wata makaranta da za a rinka karantar da 'ya'yan musulmi waɗannan ilmomin. Don haka ka koyi ilimin addini, ya ake tauhidi, ya ake sallah, azumi, zakka, haji, to sai a ce ana so za a mai da kai likita na musulunci. Musulmi su suka fara yin irin waɗannan jami'o'in. Idan aka yi wannan jami'a ko kuma wannan kulliya, wato faculty, idan aka yi aka ga cewa wannan na injiniyarin ne, sai a ce to a yi workshop inda za a rinka nuna practical application, ya ake ɗabbaka wannan abin a aikace. Ko kun fahimta jama'a? A nan ne na gaya muku lokacin da wani malami ya karanta aya ce ta alkur'ani da Allah yake cewa awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Wai mutane ba sa ganin tsuntsaye ne waɗanda suke fifirwa suna tashi? Idan suka yi fifirwa suka tashi sai kuma su kale fuka-fukansu, sai Allah ya ce ba wanda ke rike su fa sai Allah mai rahama. Limamin Kurtuba, garin da tura ke kira Cordoba, Andalus, garin da tura ke kira Al-Andalus, garurukan da a yau suna cikin kasar Spain. Limamin Juma'a da ya karanta wannan aya sai ya ce in har Allah zai rike tsuntsu a sama, to ni ma liman Allah zai rike ni. Aka ce liman kamar yaya, ya ce ku banni. Sai yasa aka kamo mishi tantabara, harbiya da sauran tsuntsaye, sai zauna ya nazarin yaya shirin fuka-fukan yake. Sai je sai ya samu kwangwala. Kaga daga nan zaka gane akwai kimiyya a cikin abu. Bai samu ice ba, domin in ka kalli fuffuken tantabara ba da nauyi, so in ka je ka sa katako bai shiryu ba. Don haka sai liman sai ya samo kwangwala. Ina fatan kun san gwangwala. Da ya samo ta sai ya ce to yanzu wannan ya ga yadda Allah ya shirya mata fuffuke, sai ya karya cikin ƙashin fuffuken, sai ga irin fluid da irin jijiyoyin da Allah ya shirya ba irinsu ne ya shirya a cikin ƙashinta na daban ba. Sai gane ashe fuffuken shi kanshi yana ɗauke da wani maiko ko wani mai ko wani sinadari a cikin shi. Liman ya samo sinadaran da yake ganin za su iya hada mishi wannan. Da haka ne wannan malami ya fara shiryawa kanshi fuka-fukai dama da hagu, ya hau kan minaret wato manara ta masallaci. Sai ga liman bismillahi majriha hawa mursaha, liman yana tashi a cikin gari. Liman ya landin sai zauna ya rubuta to iya ina aka kwana. Kaga wannan 'yan injiniyarin kenan. 'Yan medicine fa sai aka samu musu da teaching hospital, sai ana samo dabbobi, bera, gafiya da makamantansu, suna yankawa, suna bincike a kai, suna gano abubuwa, suna rubutawa. Gashi nan idan kana bincikawa akan intanet sai ka ga har hotonsu ake, amma sai ka ga liman ne da rawani da alkyabba, amma gashi nan a cikin laboratory, gashi nan a cikin kaza, gashi nan a cikin kaza, gashi nan a cikin kaza. To da wannan al'amari ya haɓaka jama'a, sai musulmin duniya sai suka yi shawarar to abin da za a yi a kafa university ta science and technology. Shine sai aka kafa ta a ƙasar Andalus. Da aka kafa ta sai zama suna karantar da komai da larabci. To da tafiya sai suka buɗe ƙofa. Kar ku manta da mun ce su karantar da 'ya'yan musulmi, sai suka ce shikenan yanzu tun da wannan ilimin ya wadata cikinsu, don za su iya ba da admission ga kowa.
sai suka rinka ɗiban 'ya'yan kiristoci. Ina son ku yi makin Andalus, ka je ka karanta tarihin ta yadda Najeriya take haka Andalus take. Arewacinta su ne garin Garnata, Kurtaba, Andalus ɗin wato ƙasar Spain. Arewa musulmi ne a arewa, manya-manyan garurukan su ne Garnata, shine tura suke kira Granada, sannan sai Andalus, Al-Andalus, sannan sai Kurtaba, Cordoba. Waɗannan manya-manyan garuruka su ne a arewa musulmi ne, sannan sai kuma ainihin kudanci su kuma kiristoci ne. To a arewacin Spain ne aka yi wannan jami'a, da suka ga sun karantar da 'ya'yan sai suka ce to yanzu su ba da dama 'yan kudancin ma su rinka zuwa ana ba su admission. To da aka rinka ba su admission suna yi sai suka kulla makirci. Ku tuna karatunmu na ɗazu, kar ka taɓa amincewa da su. Da suka ga sun karantu sai suka ɗauko wani makirci, shine duk wani littafi da duk wani research da duk wani discovery da musulmi suka gano, suka bi a hankali suka juye shi daga larabci zuwa turanci. In na ce zuwa turanci ba lallai turancin ingilishi ba, ma'ana yaransu. Da suka tabbatar cewa ilimin suna da shi, littattafan suna da su da yaransu, sai suka haɗa kai dare ɗaya sai suka ƙona jami'ar, sai aka neme su aka rasa. Sai suka koma sai suka ci gaba da developing waɗannan researches, suka ci gaba da haɓaka da binciken nan. Ƙarshe sai suka ce duk musulmin da yake so to ya zo gurinsu. Amma akwai abubuwan da dole sun fi ƙarfinsu, sun kasa su ainihin wato samar da nasu. Misali, sunayen abubuwa da musulmi suka rinka sawa, kamar alkaline. Alkaline a cikin chemistry musulmi ne suka sanya sunan. Da suka koma sai zama ba za su iya cire alkaline su sanya sunan wani abu ba, sai suka bashi a haka. Alkohol da duk ire-iren waɗannan abubuwa, sunayen kanwa ne, sunayen abubuwa na chemistry dai, sai suka basu a haka. To sai sunayen professors da waɗannan researchers musulmi waɗanda suka gano waɗannan abubuwa, su ma sai suka kasa su cire su sa nasu, domin kuma a ilimi ba zai yi wani wanda bai yi abu ba kawai saboda ƙarya, tarihi zai zo ya ƙaryata ka. Sai suka ga abin ya musu nauyi, to shi kenan yanzu su ci gaba da barin sunan wane al-imam al-battani shi ya gano wannan. Sai suka ce a'a, a yi corrupting sunan, ka a ce battani, sai su ce batatios. Al-imamu fakhruddin razi sai su ce rezes. Muhammad al-razi sai su ce rezes. Sai suka bi sai suka yi corrupting, suka ainihin gurɓata sunayen. Sai zama kai in kana karatu, in ka san wannan ɗin ka zo ka san wannan, ka san cewa waɗannan abubuwan namu ne. Ko kun fahimta jama'a? To amma ya aka iya? To daga baya sai suka nemi duk wanda yake son wannan ilimi ya taho gurinsu. Bayan sun cancanza waɗannan sunaye ko sun gurɓata su, sai kuma sai suka shigo da wasu irin al'adu nasu na addinansu, da wasu irin rantsoyi nasu, da wasu irin ƙa'idoji nasu, da kuma sanya suturu irin nasu. Misali, during graduation 'ya'yan musulmi suna sanya alkyabba ne da rawani ranar da za a yi graduation kenan. Da suka tashi sai suka ainihin ɗauko irin rigar da reverend fathers suke sawa, sai suka ce to shi kenan tun da musulmi lokacin yaye ɗalibai suna sa alkyabba da rawani, to su kuma shi kenan a ɗinka riga irin ta fastoci. Ita ce aka kawo mana har nan, kana Abdullahi ko Ibrahim, ranar da za su yi graduating naka diploma level degree har ya kai yanzu 'yan secondary, sai ka ga su ma ana ɗinka musu irin wannan riguna na kiristoci. Haka ne, shine tarihin abu. Da suka taho yadda sunaye yake na hairakin shugabancin makaranta, ma'ana wannan shine shugaban makaranta, al'amid wannan shine kaza, da suka tashi sai suka ce duk su ciccire su ɗauko mukamai na coci su sa. Sai ka ji dean,
sai ka ji HOD, duk waɗannan mukamai ne na coci sai suka kawo sai suka sa India academic system, suka ce kuma dole ka bi, you have to abide with their rules and regulations, saboda nasu ne. 'Ya'yan musulmi da musulmi galibi ba su san waɗannan tarihin ba, shi yasa dole sai ka ga yaranmu suna narkewa a cikin waɗannan abubuwan, amma babu alaka. Misali yanzu, me yasa dole sai ka sa bakar court za ka je depending case a kotu as a lawyer? Addininsu ne. Babu dalilin da zai sa na yi ilimin lauya da babban riga ba zan iya zuwa in tsaya ba, sai a ce ai yau baka sawo court ba, baka sawo court, ma'ana yau baka yi shirin kare shari'a ba, don haka ba za ka tafi da farar riga ko kuma doguwar riga ko malin a matsayinka na lauya ka je ka yi aiki a kotu ba. Sai a ce accountant ga irin rigar da zai sa, shin kudin ba za su kirgu ba ne sai in ya sa court? So sun shigo da al'adunsu da addininsu. Me nake so in ce, kenan yanzu mu ma idan muka gina makaranta ya kamata mu shigo da al'adunmu da addininmu. Amma kaga saboda jahilcin da dama daga cikin musulmi suke da shi, akwai wata uwa ba da dadewa ba ta ce wallahi ita ta yaba da ɗaliban makaranta Albani Science Academy saboda 'ya'yan makwabtanta alhamdulillah suna makarantar. They speak a Polish English, they have this, they have this, they have this. Ta ce, but malam, I am sorry, your uniform is not charismatic, they don't look smart. Na ce, yes, but that is my religion and culture, and as the proprietor of the school I determine what they wear. So if you want your boy, if you want your child to be admitted into my school, then you have to admit my rules and regulations, including my culture and my belief. Ƙarshe dole dai ta kawo ɗan nata dai, amma ita dai abin da take so tana son dai ta ga an sa kaya irin na arnana. Look at this. Ta kasa fahimtar, ita da kanta ta yi shaidar yaran suna da basira, suna da kaza, suna da kaza. Ma'ana amma jamfan nan ta hana su fahimta? To tun da jamfa ba ta hana su fahimta ba, dangalallen wando bai hana su fahimta ba, ashe fa inna halata amal absar, ashe ba shirt bane, ba coat bane, ba zanzaro bane, ba necktie bane. Ko kun fahimta jama'a?